mugun miji. Kashi na 6. Emily, kin yi ganganci, kin yi kuskure, kin yi yarinta. Ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Ban yi tsammanin za ki ba abunku haka ba. Kin bani mamaki, kuma kin bani takaici. Sai dai ni uwa ce, ba zan taɓa yi miki mummunan farici a rayuwarki ba. Sai na bi ki da addu'a, sai na yi ta miki fatan shirya. Amma da gaske ban ji daɗin abin da kika yi mishi ba. Allah ya muku albarka dukanku. Kai kuma Samir, a gaban ka dai aka yi komai. Kaga kai ne star. Idan ka ci amana sai amana ta ci ka. In kai mata mugunta Allah ba zai barka ba. Ka ba wa duniya kunya karke Emily tsakaninka da Allah da zuciya daya. Wallahi idan ka cuci Emily ba zan taba yafe maka ba. A gabanka ta zabe ka da soyayyarka akan mu iyayenta da muke tare da ita shekara da shekaru muka kawo ta duniya. Kuka take a lokacin da take wannan maganar. Samir, ba zan daina damƙa maka amanar yata ba. Zuwa lokacin dukan mu kuka muke a cikin ɗakin, hatta adda Maryam kukan muke. Mun jima kan muka kebe da Samir kallona kawai yake a lokacin yana jinjina kokari na da sadaukarwa ta a soyayyarsa. Emily, ban zan taba cin amanar ki ba. Zan rike ki da amana da gaskiya har mutuwa ta raba mu. Kin gama yi min komai. In na cuce ki, ai ban cika dan halak ba. Kin yi namijin kokari, ba zan iya dauke miki ciwo da radadin rashin mahaifi da yan uwanki ba. Amma insha Allah zan yi kokari na zama miki dangi. In ka rike amana ta ma kawai zai fi mu, kuma zai wadatar min akan komai. Sai dai ka sani, daga ranar da ka yaudare ni, daga ranar na barka har abada. Allah ya dauki raina a lokacin da zan yi tunanin yaudarar ki Emily. Zan tura maka kuɗi a account ɗinka, ka samu mana wurin zama. Ka je ka nemo mana ko haya ko na siyarwa sai mu yi maniji kawai. Kar ki sa in fara kunyar ki Emily. Aiki na ne wannan. Ashe baka da ni ba? Ni da kai ba abu guda bane ba kenan? A'a, ban isa ba. Bari na je, zan kira ki in an dace. Ta amsa masa da sai ka dawo. Ko a cikin gida babu wanda na kula balle in tanka habaici da hantara da ake min. Ba kafkata kawai nake yi. Tsaf na haɗa kan kayana a cikin akwati, wasu kuma da kaina na fita na aika mai gadi ya siyo min gana musko guda 2 na zuba sauran abubuwan bukatata. Mayuka, turaruka, jakukuna da takalma da novels ina duk sai na haɗa su. Amma ta rubuta min lambar ta a wani littafi ta ce in adana in dinga kiranta akan layi, kuma za ta na turo min kuɗi a account ɗina. Na so na musa mata sai kuma naga inda musa mata ban kyauta ba, tunda tafi baya na bata cinta min ba. A lokacin ma sai take gaya min in je wani shago ta sa a bani kayan ɗaki da falo. Rungume ta nayi muka saki kuka tare, ni da ita mun jima haka kan ta zonar da ni ta dinga lallashi na tana bani baki. Kadarar mu ce haka Emily, ba zan ki ida ba don wani abu na kundin kadarar ki ya ba. Ni na kawo ki duniya, ba zan guje ki ba. In na guje ki, ina za ki je? Wa za ki runguma? Wallahi duk abin da kike so ki gaya min a duniyar nan, in dai bai fi karfi na ba zan miki. Kar ki sake ki boye min komai. In kika boye min ba zan yafe miki ba insha Allah. Amma ba zan taɓa boye miki komai ba. Ki kira shi mu je ko an samu gidan. Na kira shi bugu 2 ya daga, na tambaye shi an dace. Na samu kuɗin zan bada. Ai ba aiko maka ba tukunna. Wannan haƙina ne Emily. Na wuri da kulawarki, yana da kuɗin ajiya da kuma gona ta na siya mana gida dan daidai 2 bedrooms da falo da toilet da kitchen. Ba katoto bane ba irin naku, amma zai ishe mu zaman duniya dai. Allah ya ƙara buɗe. Yanzu zan taho. Amma ta amshiyar Samir, kana ji na? Zama ka kwatance ka je zaka kai su gidan su shirya mata kayan ɗakin ta kamar kowace amarya. To amma Allah ya ƙara arziki da buɗe. Amin. Washe gari komai nawa Samir ya sa a mota ta kwashi aka kai gidana. Da ya siya a ɗorayi gidan yayi kyau kamar yadda yayi bidiyo ya tura min. Bayan ɗakin ma sun yi sosai ga tsada. Ba zan taɓa manta da ƙoƙarin amma a kaina ba, hatta gara sai da ta haɗa min. Kamar yadda Abu ya faɗa, ya ɗaura aurena da Samir akan sadaki 50,000 ya bada. Ko da na je yin salama da shi ko kallo na bai yi ba. Ya kulle kofa akan fuskata. Na ci kuka na gode wa Allah. Muka tafi ni da Samir na kalli fati din Nana. A ƙaro na ƙarshe na ji hawa yana zubo min. Mutuwa ta yi mana gaggawa. Da nan da ba yi min haka ba, saboda kawai na aure wanda nake so. Muna fita ne wa gidanmu kallon ƙarshe da saki kuka sosai. Rungume Samir yana da lashi na. Ban iya ci gaba da bada labarin ba saboda kukan da ya ji ƙarfi na. Dafa an ta yi tana shafa bayana. Ta kasa cewa komai, ita ma kukan take ta yani. Sai da ne mai isa ta tukunna nayi shiru dan kaina. It's okay Emily, ki shiru. Kin yi kuka sosai, kar ki zo ki samu ciwon kai. It's okay. Insha Allah komai zai daidai tsakaninki da iyayenki. Da wani ƙwarin gwiwar zan iya tunkarar Abu.
da sauran yayona, dan wanda ne ma ya butulce min. He pretend kamar ma ba abin da yayi min, kuma bai sani ba. I was so foolish da na biye masa. No, abin da kika yi Allah ya yi sa ne, sai an yi shi. Da ba ku yi auren ba a wancan lokacin, da ba ku san me za ku aikata ba. Maybe ku dinga neman juna babu aure. Kun ga ko gwara da kuka kafe kuka yi hakan aka yi auren. Sai dai abin ku bai kamata ya yanke alaka da ke ba, saboda kin aure wanda kike so ba. Ke kuma baki kyauta ba da kika kibin abin da suke so. You see, abin da yake cutar mu a duniyar nan, muna biye wa son zuciyar mu fiye da bin abin da brain din mu ya gaya mana. We normally think with our hearts, not our brains. We always make decisions by following our emotions. In har mutum sama da biyu suka ce kar kai abu, to kai hakuri, kai kokari ka bar shi, sai ka ga daidai. Mistake ɗinki ɗaya ne, kin ki bin maganar mahaifinki, ko da ko ke ce mai gaskiya. Da ya ce ki bari, da sai ki bari din. Maybe a gaba za ki iya shawo kan shi, ku yi auren ku cikin aminci da soyar juna. Ban san me ya haɗa ki da Samir ba, amma kuma me yana da nasaba da haƙƙin iyayenki da kuma bijire musu da kika ƙi, sai kuma rashin albarkar uba da babu a auren. Haka ne Aunty Khadija. Da komai lafiya launi, kuma muna zaune lafiya. Lokaci guda komai ya sauya. I don't know how it all happened. I left my everything for him. Yanzu ku kwanta ki huta, za mu ci gaba da magana gobe da safe. Ni ma zan je wata unguwa ne yanzu. Zan je duba Hajiya, babba ne mahaifiyar Di. Akwai komai a kitchen in kuna jin yunwa, okay? Insha Allah, na gode. Sai kun dawo. Ni wannan fitar safin da kike, ina kike zuwa? Wannan ba damuwar ka bace ba. Baka da iko yi min wannan tambayar a halin yanzu. A iya tunani har yanzu kina karkashi na ne a matsayin matata. Mata. Ni zaka ce wa mata? Baka ji kunyar bakinka ba? Baka jin kunyar kallon ido na ka kira ni da matarka? Ka koma aji haya. A koya maka me ya zama da miji, sannan sai ka zo ka yi iko da ni. Na gane kin fara koyar rashin kunya da da'a. Me kike so na yi miki? Na taimake ki, na aure ki, na baki muhalli, na zauna da ki, na miki duk wani abu da. Tashi tsaye ne na gyara kallabi na dauke hijab na saka, sannan na yi mishi kallon sama da ƙasa na ce ya haya. Allah ba zai barka ba. Bayan da magana da kai, na barka da Allah. In har azuman mu da in kai min dukkanin abin da Allah ya ce kai, Allah ya saka maka. In ko baka yi ba, ni kuma Allah ya saka min. Daga haka na sa kai na fita daga gidan. Patiently ya jira har Hanna da kawayenta suka tashi da safe. Yana zaune kan kujera ta dining yana kallon su. Hannunta da dafe kanta da shi, tsabar noi da kan nata yi mata. Juya ta tana ganin komai dishi a falon. Kan ta dawo gani daidai ta sakar wa kawarta dundu a baya. Wayyo Hanna, ya haka? Good morning din kenan. Ku tashi kun san zamu je office, kar mu makara. Okay? Sai da ta juya tukunna, sannan ta ga oga mai gayya mai aiki a gabanta yana ta raba idanuwa, sannan ta ce, "Oh, ka shirya baka jira ni ba? Baka kuma jira ni tashi ba? Look at you Hanna. Ba mu yarda ni na da ke akan hakan ba. Wannan ɗabi'ar taki ta shan drugs ba, musamman ma wannan alur da take jikkata ki sosai. Why? Ai kai ne ka jawo jiya ka bata min rai sosai, ka kunyata ni a gaban kawayena. Hanna, bana son ƙara kawayena naki a gidana, please ki gaya musu. Kowace tafi gidansu ko gidanta. I need some space and privacy. Bana son ana tara mutane a gidana suna shaye-shaye a ciki. Baki ta saki tana kallon shi, cikin mamakin abin da ya faɗa da order din da yake bata. Ko ya manta ita ce boss ɗinsa? Ko ya manta ita ce tauraruwar da yake ta korin son kasancewa da ita har ƙarshen rayuwarsa? Ban gane ba. Ni kake ba order ko kuwa wa? Ka manta wace ce ni? Ni ce Farhana. Oga, your stairs to success a duniyar rubutu. Wasa za ka yi da ni? Mata na aura ba boss ba. Dan ina aiki a karkashin ki ba yana nufin zan zama bawa a gurin ki ba. Kyauta kike biya na ba. Ni nake miki aikin kuma kina biya na. So all these are settled. Ni ne boss anan, a gun aiki ke ce boss din. Samir bai ba ta ikon sake magana ba, ya fita daga gidan ba tare da ya kuma jin abin da za ta faɗa ba. Ya bar gidan ma ba ta yi barta baki a saki. Ta gudu ta shiga ɗakinta, ta ɗauko wayar ta jikinta har wani rawa yake yi. Ta dalin wata namba bugu 4 sannan aka ɗauka. Kina ina ne Aliya? Hajiya, jibi zan taho, na je ruga ne wurin Innatu. Aliya, akwai matsala. Wannan aikin fa ya warware, akwai matsala, dan Allah ya za a yi. Haba Hajiya, wani irin matsala kina da ni? Zaki shiga matsala ne? Sam babu wannan maganar, ki nutsu ki cigaba da sabgarki. Na san mai zan yi. Kar ki damu kanki. Aliya, yau ni yayi wa magana, ya maida min martani. Ni zai gaya wa ni matar shi ce ba boss ba?
Maganganu fa ya gaya min yau a gaban iyayena. Ai a gaban ƙawayena. Ai Hajiya ki turo kuɗi dama ban bar garin ba. Sai na koma a sake daure da mishi ƙara daure miki shi gam ta yadda bai isa ya kuma haɗa ko ido ne da wata ba da ke ba. A wannan alƙawari na ne. Aliya kuɗi ba komai bane. Kuma nawa ne zai turo miki? Ni dai ki taimaka ni ki je ki sake ayo min aikin nan. Shikenan ai kina da account ɗina. Sai na ji ki. Ta amsa da shikenan. Ba za ma ta iya zuwa aiki ba, zazzabi ke son kama ta. Duk abubuwan da ta yi don ta mallaki Samir ba zai tashi a banza ba. Dole sai ta ɗauki mataki ta yi wa tufkar hanci. Ina lura da wani abu a gidan nan da alamu baya ce take so ta dawo. In ko hakan ta faru tabbas akwai matsala. Wannan karon ba zan yadda a kuma yi mana tsakiyar da babu ruwa ba. Ni kaɗai nan na san irin abubuwan da na yi don raba shi da ita. Ba zan so kuma ta dawo ba. Yanzu me abin yi mu koma Taraba a sake mana aiki babba. Anya kuwa ba jiran mugun abu ya iso inda kake in har ka san wannan guguwar za ta yi sama da kai. Tare ta ake yi saboda tsira da lafiya da mutunci. Saboda haka za mu je Taraba wannan karan. Babban abu za mu yi. Ko ta yi rai ko ta mutu. Wata sabuwa. Wannan kuma wace ce wace kullalliya ce ake so a hada kuma akan wa? Hajiya babba, Allah ya ƙara nisan kwana. Na yi kewarki kwana biyun nan, Ja'ira. Kin kewata amma baki leko ni ko turawa. Ta gidan ma bana jinta. Sai an yi sa'a sosai. Afuwa Hajjaju, ki haƙuri abubuwan ne sai a hankali. Ina ta so na zo ruwa ya hana fita. Kin san ruwan watan Agusta sai a hankali. Haka ne ya kuke? Hajiya lafiya lau alhamdulillah. Karfin jikin nakin. Jiki alhamdulillah na samu tsoki sosai yanzu ina samun irin cimar da ya kamata mai rai da lafiya. Masha Allah, Hindus ta yi sabon cook kenan. Wani cook? Wata yawar barka ce ke zuwa taimun. Wallahi baki gani ba abin arziki abin gwanin ban daɗi wallahi. Masha Allah ta kyauta. Nan suka shanta ke suna ta hira kamar ba uwar miji da sarka ba abin gwanin ban gurgewa. Ni ko Khadija ya labarin asibitin kun koma kuwa? Sai da ta yi ɗan jin tukun na san ta ce Hajiya na koma. Kuma kamar kullun dai lafiya lau lokaci ne bai ba. To, Allah ya kawo masu albarka. Ku yi ta haƙuri wani jinkirin alkhairi ne da 'ya'ya da dukiya ai ba siyan su ake ba. Hajiya tabbas na yi dace. Allah ya bar mu tare. Amin yar nan, amin. Zan ɗauko miki farfesun ki a mota amma kan nan zan shiga gurin Hajiya Hindatu tukunna in ganta mun kwana biyu ba mu haɗu ba. Shikenan sai kin dawo. Samir, ya kake ne ya aiki? Lafiya lau alhamdulillah. Amma ya kike? Ina ta so na kira ki wallahi na shafa'a ne. Ni ma ina neman ku bana samun ku kwana biyu. Ba mu gaisa da kishiyoyin mu ba na jubar su a kashe. Sai da haɗi wani yawo makwat sannan ya ce wayar Emily ce ta samu matsala. Amara ta jefa mata a cikin ruwa tana gurin gyara. Ni kuma yau kwana na 4 kenan a Jigawa. Na ji wani aiki. Ayya, Allah ya bada sa'a. Na gode Allah ya albarka. Amin amma. Glass ɗin idan shi ya cire ya kwanta a kujera kanshi na kallon silin ya ma rasa me yake masa daɗi. Yanzu ina Emily tai da yaran. Shi ta ina ma zai fara neman ta. Baya son wata matsala ta shafe shi balle ta kai ga zuwa gun 'yan sanda. Ya Allah. Wayar sai ya dauko nemi number ɗin Emily. A karo na ba adadi ya kuma kira amsa ɗaya ce switch off. Kan shi ya fa ya lumshe idanun shi. Da ƙarfi ta banko kofar office din, bai ɗauko ido ya kalle ta ba dan ya san wace ce. Samir me nake ji ne? Ka fara wasa da aikin ne? Har yanzu baka yi da saka script din nan bane wai? Producer na jiran ci gaban. Ka san dai series bai jira ko? Hanna, please, ki bar ni wai ta yaya zan karasa ne? Kamar ya ta yaya zaka karasa? Da waye zai karasa? Emily. Ai na tunanin mun rufe babin Emily. Kuma mun yi decide ba za mu kuma kiran sunanta ba, balle mu tuno ta ba. Fine. Sai ki je da mimita akan script din. Ai kin san labarin nata ne. Bata karasa ba, kika sa na kore ta. Ko kin manta ba rubutu na bane ba. Saboda Allah, kai ba za ka iya karasa ba dole sai dai ita kenan. Me amfanin ka? Saboda babu Emily shikenan sai mu dakatar da aikin mu. Labari sai mai shi. Ta yiwu ni in na canja wani abun ba zai muku ba saboda ba idea ɗita bace ba. How long kana rubuta script? Look Hanna. Kin sani na sani Emily ta fi ni baiwa bangaren rubutu. Shi yasa nake mata dabara ina samun ideas na rubutu a wurinta. To yanzu ta tafi yayi kenan. Na shiga uku. Yanzu kunya kake so na ji a idan producer din kenan? Ka bada shi ya daga sama alamar bai sani ba.
a da zuciya ta sauke sau biyu sannan ta ce, Samir please kai kokari ka karasa wannan aikin dan Allah, ka san manyan kudade muka karba a wannan sabgar, ya kake so ai, ka san da kamfani na din nan zai baci, dan Allah ka nutsu, ka san spice din da zaka kara wa abin nan yanda zai bada actual abin da ake so, ki bani lokaci yanzu, a gaje nake sai na samu nutsuwa tukunna, please try, ta faɗa tana ɗan kisan ɗinsa a wuce sannan ta fita. So nake na kira amma sai dai bana son ta gane ina cikin damuwa, bana son ta san abin da nake ciki, sai dai na san kawo yanzu duk inda take hankalinta a tashe yake, ta kwana biyu bata ji daga gare ni ba. To masu saurare zan dakata anan, kar ku manta ku yi subscribe, wallahi ma na gaba.